T1 producer. To majanyin zuciya shi ne yake sa farin ciki, tunda ke ce na sa a raina ni ba zan yada ki ba. Majanyin zuciya shi ne yake sa ni damuwa. Wata rana idan ya sarke ni ya sa in yi mantuwa. Na tuno so wani sa'in ma ya kan sa ni makuwa. In ya kona min ruhi sai ya sanya ni dindimi. Shi faso dangin su tsautsai ne bai duban farin gida, kuma shi dan uwan ajalli ne bai kyale kuda. Shi kamar tsuntsu yake tashi shekar sai ta ce gida. Sa'ilin duk da ya duro kanka ba damar ka mai gada. Na yi nisa cikin ta soyayya har mata shigen jini. Ta zame min a yau kamar ciwo da na rasa magani. Wacce nake so a rai dan Allah zo ki yi min gini. A cikin zuciyarki in zauna na zan miki mai gida. Sakon so gare kina aika daure amshi yar uwa. Zuciyata wakan kita narke ta zamto kamar ruwa. Ko cikin